Wai kai ɗan sukul baka da aiki ne sai zaman banza? Ban gane zaman banza ba. Kai aikin me kake a nan? Kullum badar mutane kake kana musu kwace ba. To in aka ban ɗin ba raba muke ba? Kullum ba tare muke raba. Da kake irin wannan ne. Amma ka san abin da kake ai ba tsari bane kuma ni nake rufa ma ai. To da wannan don wannan amma fa kana sa mana ido a harkar. A aran mai na zuwa. Zan dan wuce ne na biyo hanya ne na sai a A to aran ma baka san ana bada kuɗin sati ba? a yaushe aka fara sati kuma sai kace a makarantar islamiyya a ni ban sani da gaskiya Kana ji ko? Wannan bawan Allah da kake gani. Tun daga Abuja shugaban kasa ya san da zamansa. Abuja aka turo shi yake wannan aiki. Saboda haka rufin asirinka dan ya gama wani abu kawai ka wuce. Ba na so a ci mutuncin ku ne. ba ni da kuɗi sai dai iya wannan wayar na siyo ta yanzu ma daga gurin siyo ta nake aljihuna ba ko sisi Ba yau ma matsala nake ba matsala ka bashi kawai. okay Ai zama lafiya ya fi zama dan sai. Fa aran ma kamar na san ka ba kai ne Jawad ba? One person? ni ne mu gaisa wallahi ka san na ai nan area mu ce ai ka zo ne kai ba To kuɗin sati za ka kawo. sati Dan an zo wucewa ana bada kuɗin sati ba? sati ba to yanzu a ga wani duk garin nan akwai wani fiki da dai tare ne ya ce in bada kuɗin sati muna an gari Bawan Allah kana ji? eh Wannan mutumin da kake gani. eh Shugaban kasa ya san da aikinsa daga Abuja aka turo shi. wannan ne Rufin asirinka ka ya ga mai wani abu kawai ka wuce. Mu ba ma son magana wa ƴan layin mu haka ne. Ai na gane ka ba. Allahu akbar Saboda haka kawai ka bada wani abu kawai ya wuce. Allah ko Allah in kuɗi bahi ya ma. Na gaya ma daga sama aka aiko shi. kuma fa daga saman nan fa akwai iya wuya ko Shine ai. ba ni da kuɗi ba da samu saba'in abun kai sai in taho da wani ɗan fiya ta Wannan fa ya ci kai fa. Kawai mu Wallahi. Malam lafiya? Ana bada kuɗin sati ba? kuna ji ranka ya dai. Wannan da kuke gani daga sama yake. Ai wannan aikin ba a banza yake ba. Tun daga sama aka turo shi. Daga Abuja kenan shugaban kasa ya san da aikin. Kawai abin da zai mamu dan ya ga mai wani abu kawai ku wuce. Ba ka da kuɗi kai fa. Zo da kuɗi banu. A to ka bada wayan nan kawai. Mata kuma? Yi ai kawai ka bada wayan kawai a sanya waya a bai shi kawai ya wuce. Kai kawai ka wuce. Na wuce. To sai kai ka fita. Wannan ne ba shi da kuɗi. No, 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 no.